Aya, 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 jahadi ne da batun akan so ne, ko na ce jidali ne tunda dai muradi ne, shi na ce jidali ne ko na ce muradi ne, aya jahadi ne. Ina zanga mai sona na fitar da zantukan bakina, sanar da ke garin kin yi rana tun da baki sana kona. Ke ce ta farko, ke ce ta biyu, ke ce ta uku a kalbina, ke ce a raina, ke ce a ido na, ke na gani a barci na. A jihadin da na yi wasu ƙauna, ni dai ki zan magatana. Wanga jahadi ne ko na ce muradi ne, ayi jahadi ne tunda batun akan so ne, ko na ce jidali ne tunda dai muradi ne. Ɗauko sirkin soyayya, mu janye damarar jayayya, mu lashi takobi miniya, kaura dukkan hamayya. Na daura ne ya zan daga mai yake zana baiwa soyayya, kuma ko zan yi jinya ni ba ni sanya balle batun na ja baya. Dimakar ki ja da baya, komai wuyarsa daɗi da kuncike ma ki ɗaura niyya. A musanya a ranmu har ma jiki jahadi yake wa soyayya. Sune, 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 jahadi ko jidali, jidali ko ukuba. Jajjajajajaya jahadi ne, tunda batun akan so ne, ko na ce jidali ne tunda so muradi ne. Jinjini ni da ke jahadi ne waso, jahadi muke waso. Aya zana je, na ce miki zana je, ce da ni na zo tunda so muke yi wa hidima. Aya zana dawo, kin zana dawo, ki ce tsaya tunda so muka baiwa ranmu fansa. Aya jahadi ne, kika ce min jahadi ne, jahadi ne tunda so muradi ne.